ne fa daga farm center take fanga miki ta je gyaran waya. Shiru mu je kin ga jikin ta yau a sanye Murja daga farm center kike yanzu gun mai screen guard yanzu sai da kika koma ku yi masifa ke da shi. Wanda ba ke kika kira ni a waya kika ce mun ga kun tafi ba wai screen guard kin siya 6,000 kin koma ku yi bala'i. Ke kin ga rigiman ma burin matsoke kin ga rigiman da aka yi a gurin. Kamayya Rigiman da aka yi a akan screen guard din kuka yi bala'i Murja. Ba zai canza ba sai an yi miye ne an yi na ce na rantse da Allah tunda kai ka bani garanti da hannunka wallahi sai ka canza. Auke yanzu to Murja biye mai kuka bala'i akan naira 6,000. Wallahi ba zan yadda ba ai laifin sa ne tunda shi ya bani. To tsaya mai a bainan nasu kuka masifa farm center. Ba za ta kare ba munafuka ana nan ana jira a gaya mu. A ni so kawai sama ne miki shiru ban miki magana ba saboda dama dan naji munafurcin farm center ne amma yau ma ya dawo. Ka ji da shi ha yau ba abin da zai ai ya san ina da matsalar waya zan je farm center. Matsalar waya billahi lazi sai na gaya masa ce tun safan yau ba. Bubbuge takalmi ɗayan bubbuge takalmi ɗayan.